are the Yoruba families. Now Yoruba get to one day. Bikin nuna al'adu kenan wanda ƙungiyar ɗaliban sadarwa wato Makosa na Jami'ar Jihar Kaduna ta gudanar a makonni da suka gabata. A bikin dai an baje kolin al'adu mabambanta na Najeriya, inda aka nuna shigar 'yan Najeriya, rawarsu tare da yaren da suke yi. Hausawa, Yarbawa, This is the Yoruba king, his queen, and some of his chiefs. Fulani,